ya Abubakar. Ya Abubakar ya kasance ɗa ne babba a wurin Baba Lami, shi kuwa ya Ibrahim ɗa ne babba a wurin Baba Awwal, wato ɗan kishiyar kakata. Tun kafin a haife ni suke gidanmu kuma suke makarantar Gumi College SS2, don haka tare muke zuwa da hutu ƙauye da su. Kuma mu ma muna kama da su, domin duk wanda ya gan mu ya san ƴan uwa ne na juna. Saboda ƙoƙari na aikuwa tuntuni aka tura ni gaba, makarantar gaba, sannan kusan kowane malami idan ya san ni to ya san ni da ƙoƙari na. Shekara na 11 na kammala firamare tare da kyaututtuka masu yawa, sai zaman jiran fitowar sunayenmu. Na fuskanci matsala ta kunnowa daga gidanmu, inda mama ma ta tada hankalinta. Ni dai ban san dalili ba, amma na sha ganinta tana kuka. Idan na ce mama menene, sai ta ce idanta ne yake ciwo. Koyaushe dai zan ga anti ya gana kanwar mama tana zuwa gidansu su shiga ɗaki ita da mama suna ƴan shawarwarinsu. To ni dai ban san me suke shawartawa ba, ashe wai baba ne zai aure da wata banufiya mai suna Fati, kuma an ce wa mama ba ta da mutunci, shi yasa hankalin mama ya tashi. Gashi kuwa baba ya ce ba zai canja mata ba, sai dai kawai baba ya ce ƙaryar mutane ne. Ya dinga lallashin mama game da ban baki, sannan ya ƙara mata jari har ma na naira 800. Dama tuntuni ya saya mata motocin bus guda 2 da babura ana mata haya da su. Anti ya gana makociyar mu ce, yar asalin Maiduguri ce, amma zama ne ya kawo yayarta da mijin da kuma suke zaune, mijin yar da suke zaune a Kurmin Mashi. Yayarta ce ta aurar da ita ga wanda take so, wato Alhaji Shu'aibu, ma'aikaci ne a Waterboard. Tana da yara 3, kusan tare suka haife mu da yarta ta fari mai suna Sa'adatu. Suna amintaka da mama sosai, haka ma ni kaina da Sa'adatu makarantar mu ɗaya. Bayan haihuwar mu ne antiya gana ta ƙara haihuwan yara 2, wato Nurfa'a da Abida. Mama kuwa shiru. Tun daga kaina antiya gana ita ce ta ba mama shawara su haɗa jari su koma harkar yan kunne, gwalagwalai da su jallabiya da kuma zannuwan gado. Suna ba da saƙo ta hannun wani abokin Alhaji Shu'aibu mai suna Alhaji Muktar Maska, shi ne yake shigo musu da su da zinare a cikin kasuwa, domin a lokacin kasuwanci yana tafiya. Domin shi ma ɗan zinare ne sosai a kasuwar Sheikh Abubakar Gumi, yana da shagunan jallabiya da gwalagwalai, shi ne yake kawo musu kaya in ya fita Dubai. Harka dai ta samu karɓuwa, ta amsu, domin ana kawowa za ka ga matan manya suna zuwa suna dubawa su saya. Don haka mama ta cire hankalinta daga batun auren baba. Bayan aurensa da amarya Fatima, ta tare a ɗakinta. Da farko dai ta kwantar da kai, amma ganin yadda mama ke facaka da kuɗi ne, yadda baba ke ji da ni, sai hankalinta ya tashi. Sai ta shiga tsirfa da fitinannu iri-iri. Yau ita ce kaza, gobe ita ce kaza. Ta sa su ya Ibrahim da ya Abubakar a gaba da fitina. A nan ne mama ta taka mata birki, ta ce kada ta sake ta takura musu, su ma gidan ubansu ne. Idan dai har ka ji masifanta to a kansu ne. Wanda ya ajiye ta da wannan yaran ba za ta shiga tsakaninsu ba. Har rigima dai ta isa gun baba, jin dai ba ta samu gaskiya da goyon baya ba ne yasa ta bullo da wani hanya. Sai da ta yi wata, sannan kuwa ta dawo. Dawowarta shine da ta yi yaji ta dawo, ya zama sanadiyar juya mana baya da wargajewar al'amuranmu baki ɗaya. Duk yadda baba ya yi sam ya sauya, baya sauraron mama. Da farko ban gane hakan ba, sai da sunanmu ya fito muka ci makarantarmu. Salmat da mama ta sanar da baba, ko sai ya ce kada mu dame shi ya gaji da biyan wannan kuɗin na makaranta, asara ne. Ni ba wani ƙoƙari nake ba, na haka ba zai biya ba, sai dai a samu a Maimuna Gwarzo, zai mai da ni na rinka kuka ina roƙon shi. Sai ce min idan ma zan yi haƙuri na yi haƙuri, shi ya gaji. Haka na ci gaba da zuwa islamiyar mu da haddan bokun da aka mai da ni a gefe. Ina ganin dai Saudat har ma ta shiga SS1, ni kuwa ina gida. Antiya gana ta ce da mama ta biya mani tunda tana da kuɗi. Ita kuwa ta ce ba haka ba, za ta shiga magana tunda ya ce bai yadda ba. Wata rana na dawo daga haddana
jigum na shigo na samu mama ta yi tagumi. Dole na zauna kusa da ita na dafa kafaɗarta na ce mama baki da lafiya ne? Ta ce kaina ne ke min ciwo. Iman na tashi na nufi gun da muke ajiye magunguna na ɗauko mata fanadol na miƙa mata da ruwa a kofi na miƙa mata, sannan ta amsa ta sha. Ta ce ki je ɗakin yayanki, duk wanda kika gani a cikin su ki ce ya zo zan aike shi wajen kawunku malam. Na ce to ni ma zan je mama. Ta ce to sai kin ci abinci. Na ce eh. Na wuce shashin su da gudu na ƙofar ɗakin su na tsaya na yi sallama. Ya Abubakar shine ya amsa min. Na ce na shigo? Ya ce shigo mana yar tsohuwa. Da yake hakan suke tsokana na wai yar tsohuwa, na shiga na ce kai ne dai tsoho ba ne ba. Ya ce me yasa zaki sa mana tsufa a ɗakin mu haka? Da Allah ki je waje ki jira ni ina fitowa. Na ki zuwa wajen ɗin. Baka girme ni bane da zaka ce min tsohuwa? Ya kwashe da dariya ya ce wane ya girme ki? Ke fa kika haifi su kawu da mama duka, har ma da baba a nan gidan. Haushi ya kama ni na hau tsaki irin na shagwaba, ina son na yi kuka. Na ce sai na gaya wa mama. Na juya zan fita ya jawo ni. Zo mana yar ƙanwata a habatawa, zo mana ki je. Mama ne ta aiko ki gona ko? Na ce eh, ta ce ka zo ne za ta aike mu gidan kawo malam. Ya miƙe ya ɗan dungure ni. Shine ba za ki faɗa min tun ɗazu ba? Ya miƙe min hannuna muka tafi ɗakin mama. Ban san me ta ce mishi ba, ni dai kawai na ga ta bashi kuɗi sannan ta ce in fito in ci abinci kafin ta gama in bashi saƙo. Na kunna TV ina kallon Cartoon Network, ina kallo kuwa ina cin abinci. Sai na ga Aunty Fati ta fito. Ni dai ban san me ke faruwa ba, ban ma ganta ba, sai kawai gani ne ta kashe TV. Na dube ta na ce anti ina kallon Tom and Jerry ne fa. Ta ce na kashe, ko zaki kunna ne? Ni kuwa ban san gatse ba, sai na ce eh zan kunna. Cikin masifa ta ce to zo ki kunna. Har ga Allah ni ban san gatse ta yi mini ba, ban san kuma ranta ya ɓace ba. Sai kawai na tashi na kunna TV da remote ɗin da ke hannuna. Ai kafin na juyo na ji saukar wani mari da dundu wadda ya ɗauke min wuta. Sai da na ga wani duhu na yi ihu. Sai ga mama da gudu ita da ya Abubakar. Dama shi kam akwai shi da zuciya. Ya ce tabbi Fati me ta yi miki? Anti Fati ta ce in dole ne sai ka san abin da ta yi min to sai ka nemi ba'asi daga gare ta. Ka dube ka wawa ɗan ƙauye, ka zo daga ƙauye shine za ka zo mana da reni? Na ji ni ɗan ƙauye ne, ke ba a ma san asalin ƙauyen naku ba, ba a ma san asalin ki ba, dan ba mu san wani ƴan uwanki ba. Wa ya sani ma ko a kwararo aka yi cikin aka yadda ke, banda yar iska ma yau irin ki haka za ki zo ki ƙare a neman asiri da tsubbu. Ta yi kanshi da zagi har ma da duka. Nan ne fa ya shahara mata wani wawan mari game da ƙara mata mari. Ya ture ta ta faɗi, wadda mama ko tuntuni ta yi mutuwan sai. Ta ce Abubakar wani irin shashanci ne wannan? Menene haka? To ka bar aikin nan, fita ka bani wuri sai an jima. Ta nuna ni ta ce ke ma ki yi ɗaki. Na miƙe sannan na ji mama tana cewa kin gani ko Fati? Wannan shine abin da na jima ina son sanar da ke. Ki daina shiga sabgan yaran nan, a yanzu ga irin ta nan kin gani. Kafin mama ta ƙarisa kuwa ta katse ta cikin hanzari da masifa. Ta ce ke ce munafuka, ba ke kika sa su dake ni ba? To albishirinki, yau din nan zaki san matsayina, zaki san wane ne, zaki san kin sa Abubakar ya mare ni. Dukkan ku za ku gane ba ku da wayo yau. Na yi shiru a ɗaki ina kuka. Mama ta ce to ina jiran ki da alkhairi Fati, ba na nufin ki da sharri. Yau da sai na yi nasarar raba alkhairi da tunanin wata ya mace a duniya, don haka zan raba ku da gidan nan gaba ɗaya. Mama ta ce to Allah ya fi ki, kuma Allah baya bacci, yana tare da masu haƙuri. Ta ci gaba da cewa ke kuwa na san baki da haƙuri, baki da kuma alkhairi a zuciyarki. Kin yi nisa ba za ki taɓa jin kira ba, sai dai mu ce Allah ya shiga tsakaninmu da ke. In kuma mai shiryuwa ce to Allah ya shirye ki. Mama ce ta shigo ta same ni ina ta faman kuka. Ta zauna kusa da ni ta jawo ni jikinta ta ce Iman wace addu'a kike min a rayuwarki? Na ce ina roƙon Allah ya sa ki daina samun matsala da babana. Mama ta ce to ki haɗa daga yau har da babanki, shi ma ki dinga yi masa addu'a, ki roƙa masa Allah ya kare shi sannan ya raba shi da dukkanin sharri
sharrin da ake kulla mishi. Na ce mama wane ne yake kulla wa baba sharri? Ta ce a'a mugun abu ai ba sai ka san me ake maka ba, ka roki Allah akai. Na ce to insha Allahu zan dinga yi mishi da daddare da rana. Ga ɗan aiken baba ya Ibrahim ne, baba ya aiko wai mu zo ni da mama babban falo domin neman ba'asi. Ya ɗauki hannu a gaban mutane ya mari mama, ga 'yan aiki, ga yayyuna, ga ƙanne, ga kuma antifati. Bayan marin ne ya ci gaba da faɗa wai kar ya kuma jin an taɓa mishi matarsa, in kuwa ta kuma marinta to ta mari aurenta. Mama ta riƙe kuma to sai nan ta ce cewa ta yi na mare ta. Ya ce to yau kuke, me yasa kuke tare? Bata taɓa ce min kin mare ta ba sai yau, kuma ta ce tana son rama mata marinta, shi yasa ni ma na rama mata. Shi kenan to ni ma Allah ya rama mini abin da kai mini, ba zan taɓa yafiya ba. Duk da ƙarancin shekaruna sai da na yi mamakin baba ne da ya mari mama. Na juya na dubi antifati sai na ga tana wani cin fuska tana batsewa wai an rama mata. Na bi mama ɗaki na iske ta tana kuka, na dafa ta, nema kuka nake tare da cewa mama ki haƙuri, Allah zai saka miki. An yi haka da kwana biyu na dawo daga kitso kenan inda ya Abubakar ya kai ni tudun wada. A nan ne na ɗan mare shi cikin wasa don ya dame ni ne da tsokana tun a mota wai tsohuwa mai ɗan koko. Allah kashe ki mu sha gumba. Na yi banza da shi sai da ya tsaye da mota sannan na kai mishi mari na wasa. Kaɗan na buɗe motar na cikin gida da gudu ya ce ni kika mara ko? To sai na rama. Shi ma ya fito yana dariya ya biyo ni yana kira na yi falo da gudu ina cewa so kake na tsaya kenan ka rama. Ban kula ba na buɗe falon labulen nan na faɗo sai kawai na ji na buge mutum, lokaci guda kuma na ji an yi jifa da ni. A shekaro ne da antifati shine ta jefar da ni kuma ta biyo ni da duka na take har ma na juya da baya na shigo sai kawai ya ji kuka na. Da ya juya sai ya dawo ya iske antifa tana faman duka na. Cikin zafin rai ya ce yake mata magana da Allah mai yarinyar nan ta yi miki ne kike dukanta haka? Yanzu nan fa muka shigo da ita. Ta juyo kanshi da zagi da gori. Jin hayaniya ne ya sa mama ta fito ta dube ni, ta dubi ya Abubakar ta ce ba za ku daina ɗauka min magana ba ko? Ya ce wallahi mama ba mu mata komai ba sai faman kuka nake, ita kuwa antifati sai zage-zage take yi. Mama dai bata kula ta ba sai kawai ta sha kwalar rigar mama tana cewa yau din nan kuwa sai kun bar gidan nan dukanku, tunda ni za ku wulaƙanta, amma don baƙin zalunci da naci kin dage kin ƙi tafiya. Ta ci gaba da cewa to yau din nan za a kama komai a wurin nan dai sai kin bar gidan nan. Ya bincike hannunta daga wuyan mama sannan ya ƙara mata marika lafiyayyu guda biyu ta marar mutunci, yar dangin tsiya jarababbu. To tsiya da rigima sai dai ta ƙare a kanki. Har yamma sai da ta yi wa babana aike zuwa kasuwa wai ya zo, nan da nan sai gashi kuwa ya zo. Kowa ya kama gaban shi. Ya Abubakar baya nan, ne kuma ina ɗaki, mama tana koya min karatu. Sai ganin baba muka yi ya shigo, ko sallama babu, ya jawo ni gaban mama, ya bincike ni gefe, ya hau dukanta da wayar wuta. Ita kuwa ihu take game da a taimaka mata, amma ina kallo ban isa ba. Sai da ya dake ni ya gaji ya bar ni dan kanshi dukanmu. Sannan ya dubi mama ya ce ke kuma tambayar ki zan yi. Mama ta dube shi ba tare da ta yi magana ba ya ce da ke muka haɗu muka sayi gidan nan ne? Shiru ta yi bata sake magana ba. Nan ma ya sake magana ta ce ina jin ka. Ya ce to daga yau ina so ki sani na sake ki saki ɗaya, sannan kuma na baki minti 10 ki bar min gidana. Duk da karama nake a wannan lokacin, jin ya ambaci saki sai da na ƙara yanka ihu. Ita kuwa mama duk da dauriya da juriya irin nata don kada ta yi kuka a ce a gabana, sai da kuka ya sa ya kubuce mata. Hawaye yake zuba a idanta tamkar mai ta gama kimtsa kayanta ta fito falo za ta tafi. Na biyo ta da gudu ina kuka. Baba yana zaune yana cin abinci bai tanka ba sai da antifati ta yi mishi wata magana. Ya ce dama ki tafi da yarki in kin ji shawara ta, domin ni yanzu na fi son 'ya'ya maza daga tsatson fati. Ga mamaki na sai na ji mama ta ce to Allah ya baku. Sannan na gode da shawara, amma kuma ko mun tafi da Iman kana nan a matsayin ubanta. Maimakon ya yi magana sai kawai ya kalli antifati. Ko me ta ce mishi ne oho, sai ya juya ya kalli mama ya ce ku je da ita
sai yanda hali yayi, idan ni ne ubanta zan aiko miki a tafi da ita, amma fa a gunki za ta ci gaba da zama ba tare da mama ta yi magana ba. Ta jani muka tafi, ko takalmi babu muka yi waje. Wannan fita da muka yi ita ce ta fita ta ƙarshe daga gidan babana, mahaifina, ubana, kuma har yau ban sake zuwa ba, kuma bana fatan sake zuwa. Ko babu antifati a gidan bana fata na ƙara zuwa. Muka koma gidan kawu mariƙin mamana, ɗaki guda ƙato aka bamu. Bayan sati 2 kuwa babana ya aiko mana da dukkanin kayana. Haka mama ma ta ci gaba da zama har iddanta ta ƙare. Ita ce ta yi mini komai na shiga SS1 a makarantar mu, wato Salma International. Ina jin daɗin zama da baba uwa, wato matar kawuna. Suna da 'ya'ya 5, ya Suleiman shine babba, sai ya Nura, anti Ruqayya yake bin shi, sai kuma sannan sai Nana ita ce sa'ata, sai karamin su mai sunan kakanmu Liman, wadda ake kiran shi da suna Liman saboda ya ci suna, wato Isuhu. Nana Maimuna kuwa tana JS1 ne, ya Suleiman tela ne, shi kuma yana zuwa foli. Da yake son da muke a mai gidan nasu saura 'yan kwanaki ne ya gama, shi kuwa da yake ustaz ne yanzu haka yana koyarwa ne a wata islamiyya wadda take kusa da gidansu. Sannan shi ma zuwa yanzu ya zama sanannen ustaz a unguwar Mu'azu. Anti Ruqayya kuma tana aure ne a Badarawa. Ya Suleiman kuma yana ɗebe min kewar suya Abubakar ne, domin shi ma yanzu tsokana ta yake yi da tsohuwa. Kasancewar mu abokan wasa ne, ya kasance mini matar ne kuma na kasance shi ne mijin. Ina ce mishi iya mini tsufa, ba na son shi. Ya Nura kuma bai da fara'a, shi yasa ne ma ban cika kula shi ba. Rayuwa kenan. Har yanzu daga littafin Tawa ta same ni, littafi na 1, littafin Halima Abdullahi Kemashi. Mun je zuwa don jin yadda za ta kasance. Yanzu sai ka ɗora kafin na gama abin da zan yi. To, shi kenan. Wata rana ina zaune ɗaki sai mama ta shigo, lokacin kuma gab da babbar sallah ne. Mama ta ce, Iman, shirya mu je kasuwa. Na ce, to, dama na riga na yi wanka, sai kawai na ɗauki hijabi na mai les a ƙasan shi. Na sa takalmi na ce, mama, na shirya. Muka nufi kasuwa. Bayan mama ta gama mana 'yan saye-sayen mu ne, ni da Nana sai na ce mu je wajen 'yan zinari, za ta sai wani. Na ce, to, muka je shagon shi, makare da gwalagwalai kala-kala da fara'ar shi ya tare mama. Na ji yana cewa, Hajiya Habiba, sai yau kika zo kasuwa? Mama ta ce, wallahi ko Alhaji Muktar Maska ina fason na zo, amma ban samu lokaci ba ne. Sai yau ya turo mana kujera ya ce mu zauna, ya nuna ni, ya ce, wannan yarki ce ko? Mama ta ce, a'a. Ya ce, ke yarta ce ko? Na yi murmushi na ce, ya ce, ga murmushin nan irin naki, ke ya sunanki? Na ce, suna na Iman. Ya ce, suna mai daɗi. Sannan ya juya gun mama ya ce, kin sami saƙona a gun ya gana? Dan ta zo shekaran jiya ta kawo wasu karyayyun 'yan kunne. Mama ta ce, ba mu haɗu ba gaskiya, mun dai rabo akan za ta zo nan ɗin. Ya ce, saƙona bai isa ba kenan. Mama ta ce, sai ya dube ta ya ce, za ki samu gani na zuwa yaushe? Sai na zo gidan naku. Mama ta ce, lafiya dai ko? Ya ce, sai alheri. Mama ta ce, to, koyaushe ka zo za ka same ni, sai dai da safe ina zuwa islamiyya. Ya ce, ba matsala, zan shigo tudun wada ɗin. Yanzu me kike so? Mama ta ce, ina son in sai ma Iman Dubai ne. Ka san da na ɗaukar mata a cikin kayan da ka kawo mana wancan sati 3 da suka wuce, to sai na ga kuma sun mata girma, sai na bawa ya gana. Ta ce, ka ce mata sai bayan sallah shine. Na ce, bari na zo gunka ko zan samu wani. Ya ce, ba za a rasa ba, in kuma kin ga ba wanda ya miki, to ki sai mata Saudiya. Mama ta zaɓa ƙirar Dubai na wajen 80,000 har da abin hannu guda 2. Ya ce, gaskiya kina ji da wannan 'yar taki? Mama ta ce, kai Maska, dan na sai mata 'yan kunni shikenan? Yana dariya ya ce, sai na zo zan amshi kuɗin mama. Mama ta ce, a'a, ga 50,000 nan